da azumi goman da ake ta ranar azumi su wa'innan a cikin daren su ake bibiya ai ta ibada, ita kuma wannan daga safiyanta zuwa rana ya fi falala. Da daddare ma za ka iya kwanta kai uzuranka kai baccinka, amma da rana ka kasance cikin ijtihadi, sada zumunci, hailala, istighfari, salatin annabi, aikin alkhairi, addu'o'i, aikin dafa'i da jalabi da al'amurka masu kyau. To lallai wannan rana wa'innan ranaku haka suke, musamman kuma uwa uba ranar arfa, ranar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake matuƙar wato muhimmanta ta, rana ce mai muhimmanci ranar arfa. Lallai wa'innan ranaku suna da matuƙar muhimmanci wanda yake kuma muna sanar da al'umma cewa daga wannan rana da kuke sauraron mu yanzu haka zuwa ranar da za a kammala aikin hajji ita ce ranar mene ake cewa? Yawwa ranar talbiya. Yawwa to lallai zuwa ranar duk wanda Allah ya ba shi dama ya karanta la ilaha illallah la haula wala quwwata la ilaha illallah, duk wanda Allah ya ba shi dama a dinga karanta la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ƙafa 70 daga yau zuwa ranar da za a gama aikin hajji. Insha Allahu da niyyar dukkan buƙatunku na alkhairi, duk wani abu da ma damuwa ce ta dame ku a garinku ko jihanku ko ƙasanku ko ma wani irin buƙata ce, to lallai yana da muhimmanci a je a yi wannan kamar yadda muka faɗa. Malamai da dama sukan ba da kowace rana su ba da abin da za a karanta, amma mu abin da za mu ba da tartilan mun fidda shi ne jam'i gabaki ɗaya. Insha Allah kowace rana ma mu a namu za ka yi, amma ba mu ƙi kai wani abun ba daban. Yau mu abin da muka fitar kenan. Yau mu namu a wannan namu makaranta insha Allahu. Wannan addu'a da muka ba da yau babu zancen ku tura sadaka sai dai idan ra'ayinku ne. Na yau kenan, na kullum ana sa sadaka amma na yau babu zancen ku tura sadaka sai dai idan ku ne kuka yi ra'ayi insha Allah. Shi wannan mai tambaya Malam Umar mai mahaifiya Halima a tsari na burji burjinsa burjin ruhi kenan na mahaifiya aka fidda masa shine burjin ruhaniya.